ala ya maro ni wato wato mol ba falako to ba boli ele ku jamaata muslimi ala kona ka dol kaba bar ni ma bunda doleti ye fan na minna ala birab malaiko le kile nan kana muslimul ma koy subhanahu wa ta'ala ame bula ken sank ay nin bula alta aleta muslimul ma koy al yeson de mol sabatin ya jalo mu folot min kan ya son de mo sabatin silaw kana tara a son moto ko

Wala keta badir ke lotu. min alakomin bi an na hunkaitilu kuresi kure shi kafiro lu sha'akullaha ya wa rasulahu ana alaƙila muhammad sallallahu alaihi wa lama wa man shaƙaƙinlaha momo ya alawalin nyoya. Aketa kure ta tibang aketa tuban a mummo na wa rasulahu <laughs> anala lakila fa inna allaha ko ala ta'ala dai shadidule ƙobi alayyankan katakoli ya ta ba ke ɗai shi ka haƙi lotu momo pareta ka ala kene batu ka wa wali sallallahu alaihi Kulu. a ta wa alaƙilin hansani a telebiya a malakoliki a uh, kana yi muminu makwai waliya tun na muminu manyan na muminu na ka muminu tora kila ku sallallahu alaihi sallam duniya la kiro duniya bai kiri fɛn bai tumbun wali sone ya ta ala bulu dina ka muminu faa miyalonka manfa dalilaka. duniya ya kire wale ta alabulu ta ala bukola dinaka mufa bilarin alala subhanahu wa ta'ala ba salila ba suna aya tara manke dalila kan wadda nga sabalimu nga fulaya na funfun safirin al alkur'anonin sun lalato wale mu ay mole fa, wala mo mai yanfu da kwafi ya kono o mari Nyanta la fa moolu mm, buke bukai idafo kumato ibukai keku ke a moolumu a mo mofa tawo konon ya kitindi a son ya fa Dalilol su ta ya fa ayi minfa wala molu mai yamfu ni yamfuta ta de mo manyan na tafala hannun mu yamfute kono. a kwanci yan fita don mariyan talibiyar keta a tafiya ba da yana islamu mallafikan tumbun abinmu balafalit dawa dawada ya jube ni moye ka mun ni sanyi keta lalibai kwanye-ntafalit wa mari ni ba faridula ika balafato sambanan

omu kilin wale kun kan abu kan lala a ta fala wato islamu wala balafa biya a telekono ka tambi luwa na ni moli ya ala lande balafa ta aladadafin waluti subhanahu wa ta'ala ɗanyin uh, nin is ibeko abu fara wato ta yanta fara wato musababu kilin wati motsi mummina fami uh, na ayatar mu fulan wal a ye leke ye jeenoo le ke aduŋ ate mu moo le ti miŋ futuuta a faŋo ye a fo koa ye a kele wara seedenaaniyea tari a be a cee kaŋ abajaŋ a ye a la diinoo le bula misili moo lemu ntelu naa ndelna bele ka salimi misiri kili.

ana tafurka silo fara-fara kawalle gundige na dia ta miye yadu na man miye ya kanadu alamun <laughs> bai balola limaniya kan alayin kan, fakan ƙa'ido kanu. ɗale kawamin geta yi bi an nahun kawaitalo ya alalawa aliyoyar wa rasulawa wa nalake la muhammadu sallallahu alaihi wa sallama

ko abe kafiroli yeŋ azaba nari dinbayankankato wole be yaum alkiyama de duniya jang faro nin sitiro ni tata lakira dinbayankankatole boto

ning amankewoleti faco ba a begadabi moomin bortajaoluma klla woni usubolurd in llh aballan ja baaaj aa ba yankan karo yankan duniya a jahanama tare da mintat alamambraiki sala jahannama na yankan karo la falam takwotolo ohun atali fade walakin Allah haƙatala ohun barin don